Jiya mun zo muku da yadda za ka buɗe YouTube channel. To yau kuma insha Allah mun kawo muku bidiyo yadda za ku ɗaura bidiyo a YouTube channel ɗin haka fara samun kuɗi. Insha Allah yanzu za mu kawo muku bidiyoyi wadda suka shafi YouTube channel, wato har mu gama wannan abun da muka fara. To dai ka bi ni daga farin bidiyo insha Allah za ka fahimci inda abun ya dosa da kuma yadda ake yi. Na gode da haɗin kan da kuke bamu a wannan tasha namu mai albarka. To dai da fari ga can YouTube ɗina ne, yanzu bari in nuna muku. Kun ga YouTube ɗina, ga nan YouTube ɗina. To dan ka lura ga YouTube ɗina a kai, gashi nan. To dai da fari ga nan inda a ƙasa aka sa plus ɗin nan, to plus ka gani shi gashi nan, za ka taɓa shi. Ga nan upload video ga nan, ga su bidiyoyin cikin wayana. To dai da fari zan zaɓa bidiyo, in yadda za ka samu kuɗi ne zan taɓa wannan, in ma wanne ne already dama ka yi bidiyo. Insha Allah idan kuka ci gaba da kasancewa da mu zan kawo muku yadda ake yin bidiyo haka ɗaura a channel ɗinka. To gashi sai kai title a wannan gudun da ka sa title, yadda za ka samu kuɗi a wayarka ko kuma a online. To bayan ka gama shi kenan, za ka zo nan description ka rubuta, wato ga link ɗin, sai ka sa link a gun nan ne description, sai ka ajiye link ɗinka. To ka gani shi kenan. Yanzu ga nan gun da aka sa public ɗin nan, to ga su sunan dai abubuwa ƙwaya uku inda aka sa public. Da fari akwai unlisted, akwai public, ga sunan. To ka ga in ka sa public kowa zai iya gani, in ka sa unlisted sai wadda ka tura link. Idan ka sa private to kai ma fa baka da daman da za ka ga wannan bidiyo sai ka buɗe shi, wato ko a YouTube ɗin ba za a gan shi ba. To ka gani duk wadda kake buƙata, idan dai za ka yi buɗe shi ka sa private, in ka sa unlisted, to dukansu dai kamar yadda kake gani. Ga yanda aka rubuta next, to gashi nan, gashi yes it is made for kids. To gashi nan no it is not for make for kids. Ga sunan dai dukansu. Idan ka taɓa na biyun, zai daga ɗan shekara 24 ne ko shekara 25 30 zai gani. Idan ka taɓa na ƙasan kuma, sai ɗan shekara, kowa zai iya gani. To na ƙasan ne kowa yake da right ɗin gani. To yanzu kun ga bidiyon a public na sa shi, gashi kuma ya gama hawa kan YouTube ɗina. To gashi yanzu zan je cikin YouTube studio na ku gan shi. To idan na shiga YouTube studio zan iya buɗe shi. Yanzu ka gani a nan ba za ka gan shi ba, yana can. To a can za ka je ka sa mai wani, za ka sa masa toolman. To ka ga dole zan kawo muku bidiyon yadda za ka haɗa toolman ɗin da kuma yadda za ka yi verify da komi. To idan dai ka ci gaba da kasancewa da mu insha Allah za ka ga channel da kuma amfanin shi. To ka gani yanzu gashi na sake sha public, kowa zai gani. To gudun matsala ma bari in goge shi. Mun gode sai mun kasa kasancewa da kowa bidiyo na gaba. In baka mana subscribe ba ka daure ka mana.